ji yara dai da wasa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kamar ba mutum ne sa Jire riga taƙiwan kuwa wancan kake amma taƙiwan kuwa na zuba kayan kumba amma ka kumba ta malam kake wanke wannan wallahi riga ce nake wankewa wallahi to ba mu a ciki na zuba kai sai ka ce sabulu sai ka ce ka zo toka ta ki haduwa ba ka da labarin Sufton yanzu ka sa kaya yanzu su fita kaga wannan na yarda da shi nake wanki na wanke kayan yara wanke ban daki zan san ma shi laran ganin ido shine karamin su babban iya ga kwayoyin cuta 99.9 cikin ɗari shi farashi daidai da aljihunka ai ku da ka ban da na wanke iya shekara da yanzu to zan san ma laran ganin ido yawwa ku da na ji daɗin amfani da Sifton canja ruwa waya ta an sa'o kai malam me haka ba shaka kago kago ka da ƙarshe launan kuwa kago da amma kana wahala ya ce ka zuba toga ya garin sabulin Sifton